an yi kuskure babba kuma ba ma yanzu zai gani ba sai a hankali. Da yawa suna murna yanzu Bola Tinubu ya zama shugaban kasa zai rufa masa asiri. Bola Tinubu akwai abin da zai iya, akwai abin da ba zai iya. Kuma tun da aikinsu munafunci ne, za su je su tarar da headquarter munafunci a gaba. Wanda suke duk inda suke fasantin ɗinsu da kake son ka faɗa na ban munafunci, za su je su tarar da kakanninsu a gaba. Kuma waɗanda suke in ji bature, wanda suke rayuwarsu da mashi, ƙarshen ta wannan mashin shine zai halaka su. Shi sa duk abin da kaga muna ta cewar kwankwasiya amana, kwankwasiya amana, ai kwankwasiya amana din nan mafita ce, kuma shi sa muke zaune lafiya. Abin da na gaya maka ko kuma waɗannan matasan suka gaya maka shine a bakin su, shine a zuciyarsu. In za a zai sau 100, ai ku yan jarida ne kuna su waiwaye su wane ne, ai kullum abin da muke